akwai addu'o'in da aka karantar da mu na kare kai daga annoba min babil misal duka dai azkar da muke azkaru saba wal masa a dunkula su ne a cikin hisnul muslim na Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahab al-Qahtani ko al azkar na Imam an-Nawawi muhimman addu'o'i daga cikin azkar da ya dace mu rike akwai riwayan Abu Dawud rahmatullahi alayhi kafa uku da safi uku da yamma shine a'udhu bikali banda wannan ma bismillahi alladhi la yadhurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim bismillahi alladhi la yadhurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim bismillahi alladhi la yadhurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim da sunan Allah wanda babu wani abun da ke cutuwa idan iya tare da Allah inda ka rike sunan Allah ka kubuta a sama ne ko a ƙasa shi Allah mai ji ne kuma mai ilimi ne wannan hadisi Abu Dawud ya kashi hadisi na 2588 annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yace wanda ya faɗi wannan man qala ha salasan hina yusbihu wa hina yumsi wanda ya kafa uku da safe da yammaci yace lam yadhurruhu shay'un babu wani abun da a duniya zai cutar da shi in dai ka faɗa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yace wallahi babu abun da zai cutar da kai a duniya in dai ka faɗe shi a duniyan nan ba abun da zai cutar da kai lam yadhurruhu shay'un duk sharri ba abun da mutun ya iya da kai ka faɗa kafa kuma ita addu'a ana yi da yaqini ake idan kana yi kana bismillahi alladhi la yadhurru ba asmi shay'un kana kai kar kuma ba Allah baya karba haqiqan addu'a da Allah yake karba wanda kai ta da yaqini Sheikhul Islam ya karanta wata addu'a da fiyayen halda yace in aka karanta aka samu wani bala'i Allah yana karewa yana karanta sai yace to wallahi za a yi nasara gobe za mu yi sai wani dalibin sai yace insha Allah yace insha Allah litawkit ba shartiya ba in kace insha Allah mun yadda kana karfafa mai na fada amma ba sharadi bane dan annabi ya riga fada yace wallahi za a yi so da haka mu ba ma kokonto in ka dauki addu'a zaka yi aiki da karkarka tunanin kai abun zai yi ko ba zai yi ba abun haka ne a'a daga kai ka samu yaqini babu kokonto akai shi yaqinin ke sa addu'a ta yi tasiri amin nabiyu mu rike ita addu'a ta a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq hadisi ne a sahihu muslim hadisi na 2709 annabi yace wanda ya fada kafa uku da safe kafa uku da yamma annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yace babu abun da zai cutar da shi abu hurairah yace wani sahabi ya zo sa manzo Allah yace wallahi na fito kawai sai kunama ta harbe ni annabi yace kai addu'a a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq yace ban yi bai ce kai ka jawo kanka ai kai ka jawo kanka inda kai da Allah ya kare ka sai yace yanzu ga kunama ta harbe kai yace eh yace to goben zaka fito ka yi ta idan kai la ta durruka wannan kunamar sai dai ta gani ta bari ba abun da za ta iya maka ba abun da za ta iya yi sai dai ta ganka ta bari amma ba za ta iya yin komai ba injuwa inji annabi tsira da aminci sabbata a gare shi so dole fa imanin mutun sai ya kai geji da in Allah ya faɗa sai ka ce wallahi tallahi haka ne kuma baka kokonto imanin da shakku ko kokonto ba sa kawowa ziyara zuwa gare shi haka ake bukata kai imanin da shakku ko kokonto ba sa kawowa ziyara zuwa gare shi so a rike wannan uwa uba a yawaita karanta kul huwa uku falaki uku nasi uku kul huwa falaki nasi saboda hadithin Tirmizi hadithi na 3575 da annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya karantar da sahabbai yace idan ka wayi gari da safe ko da yammaci kul ka ce kul huwallahu ahad yace thalathan wal muawwidhatayn da wadannan qulaqu zai biyo kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas sune asali ba shi ke cewa qulaqu zai ai tun tashin mu kanana mun san da su ake maganin shedanu to wadannan kafa uku ka rike adabi yace in kai uku da safe uku da yamma yace takfika min kulli sharri wannan sun kare ka daga dukkan sharri takfika min kulli sharri duk wani sharri annabi yace wadannan insha Allah ta'ala Allah ya kare ka daga gare su ka karanta coronavirus a gaida da ku kare da taimakon Allah ka tura masa qulaqu zai da saura kuma ka dauki matakin da aka bada shawari na me na ka dauka na kiyayewa insha Allah ta'ala ko na aminin ka da yake daga kasar can kai ka san ya je gida ya dawo kuna harkar kasuwa
in ya kira ka a waya ka ce a ba lokaci yanzu a dan yi hakuri tukunna wannan ba laifi bane ba sai kai ƙarya ba dalilin yin ƙarya kar ya kira ka ce ai ba na nan ina mambila a kana nan a Abuja ga mu wannan yanzu ba zai yi wallahi ba laifi bane annabi ya ce wannan babu laifi kar ka ga cutuwa amma ka rike addu'o'in idan Allah ya kawo jarraba din sai ya kare ka in ku Allah ya kaddara ita ce sanadi din to sai ka rasu a matsayin shahidi ai kaga ba ai asara ba duk musulmin da ya samu darajar shahada shi kenan ya more ba wani abin da ake nema a duniya da ya kai wannan so a rike waɗannan addu'o'i a karanta su insha Allah ta'ala Allah zai kare mu daga coronavirus kamar yadda ya kare daga Ebola kamar yadda ya kare daga HIV/AIDS duk waɗannan suna nan suna zuwa ga mai nisan kwana kuma zai ga wasu a nan gaba dan ba su kare ba fiyayyen halitta da zace za su rika zuwa daga lokaci zuwa lokaci muna raye da wayen mu aka samu da HIV/AIDS a da wayen mu aka yi Ebola ko ba da wayo aka yi ba yanzu muna raye kawai zaka ce ga wani coronavirus ya fito to haka za ka yi ta irga su yadda kaga HIV din yadda kaga lassa fever yadda kaga Ebola haka Allah zai kawo coronavirus shi ma ya zo ya wuce insha Allah ta'ala muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana kariya gaba daya waɗanda suka kamu da shi Allah ta'ala ya ba su lafiya tare da cewa daman